nan akwai wanda ya rubuto wani hadisi yana tambaya a kansa. Yace akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man ra'ani fil manami fa sayarani yaqzatan. Yaya gaskiyar wannan hadisi yake? Gaskiyar hadisin yadda yake na cikin Bukhari. Abinda Annabi ke cewa man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan fa inna ash-shaytana la yatamassalu bi. Yace duk wanda ya ganni a cikin mafarki to hakika ne ya gani, shedan baya kama da ni. Amma ba cewa yayi ba wanda ya ganni a mafarki da sannu zai gaina a farki, bai ce haka ba. Ya ce dai in ka ganshi a mafarki, kai mafarki ga wani mutum ya ce maka shine annabi, to lalle annabin ne, shedan bai isa ba ya kamantu da kamannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta ko? To wannan yaya al'amari yake kenan? Yanzu duk wanda ya mafarki ya ga annabi to hakika annabin ya gani. To sai dai abinda malamai suka ce, amma sharadi shine ka ganshi a siffofi irin na annabi. Duk wanda ya karanta kutubu siyar, wato littattafan da suka shafi tarihin annabi, da littattafan hadisi, da kutubu shama'il wanda suke nuna halayya na annabi sallallahu alaihi wasallam ko siffofinsa na halitta, zai ishe cewa an fayyace siffofin annabi na halitta da kuma na ɗabi'a. Siffofinsa na halitta za ka ga mutum ne tsakatsaki, ba dogo ba kuma gajere ba sallallahu alaihi wasallam. Mutum ne mai farin fuskarsa na karkata zuwa ga jaja sallallahu alaihi wasallam. Mutum ne mai yalwataccen kirji sallallahu alaihi wasallam. Mutum ne mai wushiriya, mutum ne kyakkyawan balarabe mai karan hanci. An gane ku? Waɗannan duk siffofi ne na annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana tafiya kuma yana kanshi, kira da aminci tabbata gare shi. Wannan kanshin har bayan mutuwarsa ma bai canza ba. Ire-iren waɗannan siffofi tabbatattu a cikin littattafan tarihi da sira, su ne za ka yi izina da su in ka ga mutum da su a cikin mafarki ce ne na annabi to ya zama shi ne. Amma da zaran siffa ɗaya ta canja to ba annabi bane ke nan. Yanzu misali siffar annabi wato shi ba gajere ba shi ba dogo ba, sai ka ga wani mutum zan kalele yace shine annabi to ba annabi bane ba. Ko ka ga wani mutum haka sa asiya ace gemu sai yace shine annabi to shedan ne, ba annabi bane ba. Ko ka ga wani mutum gajere kaman wada yace shine annabi, wani dan dukushi da shi to ba annabi bane. Da annabi yace inna shaytana la yatamassalu bi, siffofin nan da muka bayyana na siffofin annabi shaytan bai isa zai kamantu da su. To dan haka sai ka lura da siffofin annabi kamar da suke a rubuce har kafin in kai mafarki wanda ka gani a cikin mafarki ya ce shi annabi ne, ka san cewa za ka gaskata ko za ka karanta. In ya dace da siffofin annabi tabbas shi ne, in bai dace da siffofin annabi ba to ba annabi bane ba, shaytan da ma ba ya daukan siffofin annabi. Kun fahimci wannan hadisin da kyau? Ba wai yana nufin in ka ganshi a mafarki kuma za ka ganshi a farke ba, kamar yadda wadansu ruwayoyin hadisin da ife suka nuna. A Bukhari wanda ya ganna a mafarki ya ganni ne tabbas. An gane ko? Haka annabi sallallahu alaihi wasallam yace. Wannan kenan. Sannan in ka ga annabi a cikin mafarki ba sai a ce zai baka sabon sako ba. In tabbas shi ka gani, duk abin da zai faɗa maka zai faɗa ma ne abin da ya isar kafin ya bar duniya. Abin da bai bar duniya ba sai da ya isar da shi, har sai da Allah ya ce da shi al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Amma in kaga mutum a cikin mafarki yace ne annabi, daga yau kai Zaidu na yafe maka salloli guda 5 karka sake yi, to shedan ne. Ko na yafe maka daga 5 sun dawo 4 ko sun dawo 3 sabanin sauran mutane, to shedan ne, ba annabi bane ba. Ina fata an fahimta. In annabi ne abin da ya isar kafin mutuwarsa shine zai sanar da kai a mafarki ya ƙara jaddada maka shi, amma ba zai taɓa zuwa maka da sabo ba kishiyar abin da ya isar kafin mutuwarsa. Dan kar waɗansu su bace da wannan su ce a mafarkin annabawa gaskiya ne, an yi mafarki da annabi ya ce ku yi kaza ya kawo waɗansu bidiyoyi ya ba mutane su yi ta yi. Wannan shine ma'aunin da zaka gane. Allah fahimtar da mu.